mutanen makka sun taba zama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya gamsar da su, suka gamsu da duk abin da ya zo da shi. To ta yaya ne ma za ka iya musun annabi Muhammad ka ce ba manzon Allah ba ne? Wallahi ba zai yi ba. Akwai maganganun da ya faɗa sai yau ɗin nan muke ganin su suna faruwa. Akwai abin da ya kan faɗa ya ce lam ara huma, ni ban gan shi ba amma zai faru kuma mu yau mun gani. Daga cikin abin da ya faɗa ya ce shi bai gani ba amma kuma zai faru a cikin al'umma, sai ce za a yi wasu mata da za su bayyana kasiyatun ariyatun, sun sa tufa amma ana ganin tsiraicinsu. Ya faru ko bai faru ba? Ta yaya wadda ba manzan Allah ba zai iya faɗin wannan abin ya tabbata? Ya ce kasiyatun ariyat, sun sa tufa a jikinsu amma dukkan tsiraicinsu yana bayyana. Annabi ya ce lam ara kuma ni ban gansu ba.